cikin fishi na ga jaka a hannunka sabuwa. Barni Talatuwa mai kunun aya zan je fadar shugaban kasa. Mulki na duniya shi ya fi kyau a faɗa wa gaskiya. In dai an kya tausaya mana to za a yi shiƙa da rariya. Da in ya ƙiji kuma cana zan wuce babu ruwan dutse da kurciya. A'a ba za ni cana ba korona ta mun ɗibar tururuwa. Shi kan ba na lura bai da labarin yau ba mun abinci ba. Sabar yunwa ta yi mun gizo bai iya ko dubin agogo ba. Shin dan Allah idan ana haka zan kuma jifa ba da rana ba. Sai kaga in ya zo da tsautsayi ka dirka a hannun ka ganuwa. Masa baka da ko hujja guda daya. Wa ya faɗa miki nan a karkarar har wancan yanki da can wajen ne na farkon nuna tsintsiya. A yawon kamfen na yau tabo na rasa mai gaida ni ko ɗaya. Kan mun tura su sun tafi ba mu da ko baran sayan ruwa. Dai mai gida mai ta addu'a sassauci ba za ya boye ba. Ai karbar addu'ar mu ce ta sa ba zan kwan ba Abuja ba. To wani bayani za ka yi masa in ka iso kuma ba da rana ba. Ni na san me zan faɗa masa tun da na fada kwari da jan ruwa. To yanzu kina so mai ta takumi ko kuma ne in fara ɗan hali. Ga tsada ta ninka duniya kullum cin bashin kuli-kuli. Kai haƙuri ka tsaya da addu'a Allah na san mai tawakkali. Don nisan tafiya na isa gashi baya ka da tsuntsuwa. Ki kawo a dafa basalanki ko taro. Ki iya kare miya da daddare da shegen hannu mai awarwaro. Baki da aiki sai zuwa biki an iya tura kashi da gwaggwaro. Karɗi jaka ɗaya ne muka muni na tafi fadar shugaban ƙasa. Sai na je fadar shugaban ƙasa.